Maniyyata aikin hajjin bana sun buƙaci hukumar alhazai da ta dawo musu da kuɗin da suka bayar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wasu daga cikin maniyyata aikin hajjin bana sun buƙaci hukumar alhazai ta Najeriya ta dawo musu da kuɗaɗen da suka bayar domin tafiya aikin hajji na shekara ta 2024. To sai dai an samu ƙorafe-ƙorafe tun da fari dai hukumar ta alhazai ta bayyana kuɗaɗen da za a biya wanda ya gaza naira miliyan 5. Ta wannan satin da muke ciki ne kuma hukumar alhazan ta Najeriya ta sake gabatar da sabuwar doka inda ta ayyana cewa mahajjatan sai sun ƙara biyan kuɗi kimanin naira miliyan 1.900 wanda dai da aka lissafa akalla kuɗaɗen zuwa aikin hajjin na bana zai kai kimanin miliyan 8. To sai dai wasu daga cikin maniyyatan suna ganin cewa tunda zuwa aikin hajji kira ne na Allah, idan har bai kira su ba to fa su gwara da musu da kuɗin su sai wani abin da shi kamar yadda za ku ji daga bakin su. Ni matakin da na ɗauka kawai na ce musu kawai su bani kawai kuɗi na, suka ce wai na je na rubuta ana kawo musu, in ma na rubutan wai ba za su iya bani ba yanzu sai dai kafin dai hajjin je da su duba su gani su bani. In dai sai an yi wannan ƙarin ai Allah ya gani yata kuma ya sani muna da buƙatu da yawa wanda ba mu yi su ba, muka zo muka tsayar da su muka ce bari mu tafi aikin hajjin saboda muna ganin ai hajji farilla ce. Hotel su ne suka fito suka ce hotel din sun samu ragi akan na bara ma sun samu ragi akan na bara ma abokanai na sun je nawa duka suka biya ko miliyan 3 kuɗin bai kai ba, kuma yanzu dalar nan in ka lissafa yanzu fa sun ninka kuɗin ba, sun haura, sun ninka na bara sun haura, sun ninka shi 2 sun haura. Daɗi ai ba za mu ji daɗi ba tunda abu mun gama lissafi an gaya mana ga iya adadin abu mun bayar an ba mu rasul kuma abin da baka sani ba an zo an kuma gaya maka yayi ba magana daɗi sai dai mu ce abin da Allah ya yi Allah ya kawo haka bayan. Wasu daga cikin maniyyatan kenan da suke bayyana ra'ayoyinsu. To da fatan dai Allah ya sassauta wannan al'amari, Allah ya sa kuma gwamnatin za ta duba. Ana ta kirai da gwamnatin ta bada tallafi kamar yadda ta saba bada tallafi a sauran abubuwan da suka shafi 'yan ƙasa Najeriya. A bi ma cikin shiri na gaba a tashar tamu ta ARA Digital.